Assalamu alaikum yara. Wa alaikum salam yar kurciya. Kurciya jiya kin mana alƙawarin labarin Imam Bukhari. Imam Bukhari babban malami ne mai gaskiya da amana. A yau zan ba ku labari mai ban mamaki. Wata rana babban malamin nan masanin hadisai wato Imam Bukhari ya kasance a cikin wata tafiya zuwa wata ƙasa a jirgin ruwa. A cikin jirgin nan ya haɗu da fasinjoji da tafiyarsu ta zo ɗaya. Tafiya ta yi daɗi, ana ta hira har aka samu sabo tsakanin matafiyan nan kamar dama an san juna. A cikinsu akwai wani matafiyi da ya nuna wa Imam Bukhari ƙauna. A ɗan ƙanƙanin lokaci suka shaƙu sosai, kwanaki suna ta wucewa, su kuma suna ta tafiya a cikin ruwa. Imam Bukhari ya amince da wannan sabon abokin nasa sosai. Hira ta yi nisa sai ya bayyana masa dalilin tafiyarsa, da garin da zai je, kai har kuɗin da ya ƙunsu don guziri. Sulallen zinariya 1000 sai da Imam Bukhari ya sanarwa da wannan sabon abokin nasa. Washe gari da sassafe sai kawai aka rika jin ihu da kuka mai ƙarfi. Waɗanda duk suke bacci ma sai da suka tashi. Nan fa suka yi gaggawar zuwa inda ake ihu. Suna tunanin wata babbar masifa ce ta faru. Ana zuwa sai aka ga abokin Imam Bukhari ne ke ihu, yana ta dukan kansa, tare da yaga tufafinsa, kamar wanda ya yi wani babban rashi. Mutane suka ruɗe, hankalinsu ya tashi, aka rika tambayar shi me ya faru, amma ya kasa ba da amsa saboda tsananin firgici da tashin hankali da yake ciki. A hankali dai aka samu ya nutsu, sannan aka saurari bayanin abin da yake damunsa. Sai mutumin nan ya ce an sace masa jakar kuɗinsa ne, wadda ke ɗauke da tsabar sulallen zinari 1000. Daga jin haka sai gaban Imam Bukhari ya faɗi, ya ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A zuciyarsa ya tabbatar mutumin nan ƙarya yake, maƙaryaci, makirci ya shirya masa. Don haka sai ya faki idon mutane, kawai ya jefa jakar kuɗinsa a ruwa. Su kuwa mutane gaba ɗaya hankalinsu yana kan wajen yi masa jaje. Suka ce lallai sulallen zinariya 1000 da yawa. Suka yi masa addu'ar Allah ya bayyana su. A lokaci ɗaya kuma suka shiga tashin hankali, suna tambayar, to, waye ɓarawo a cikin jirgin nan? Ma'aikatan jirgin dai suka yanke shawarar bincikar kowane fasinja domin nemo kuɗin da aka sace da kuma kamo ɓarawon. Ai kuwa nan da nan suka shiga aiki, ɗaya bayan ɗaya suka riƙa bincikan fasinjoji da kayayyakinsu. Haka aka ƙare ranar ana bincike, saƙo da lungu, kayan kowa sai da aka bincike, amma ba a sami kuɗin nan ba. Daga nan sai aka fara shakkar ko dai ma ƙarya yake yi. Ma'aikatan jirgin nan dai suka tsawatar masa, sannan suka tuhume shi da rashin gaskiya, saboda ya yi ƙaryar da ya jefa kowa cikin tashin hankali, kuma ya wahalar da su. Daga nan mutumin nan ya yi shiru, ya koma gefe,
bai ƙara yi wa mutane magana ba, musamman Imam Bukhari, ko ido baya so su haɗa. Bayan jirgi ya iso garin da za a sauka, duk matafiya suka ɗauki kayansu. Kowa yana shirin fita daga jirgi, ya nufi masaukinsa. Shi kuwa abokin Imam Bukhari jikinsa a sanyaye, yana daga baya. Sai da ya ga Imam Bukhari ya ɗau jakarsa, ya fito, sai ya biyo bayansa a hankali. Sai da ya zo kusa da shi, sai ya ce, ta yaya ka ɓoye kuɗinka? Duk binciken da aka yi ba a gansu ba. Na jefa su cikin teku. Imam Bukhari ya amsa masa cikin nutsuwa. Mutumin nan ya gigice, ya ce, ta yaya za ka iya jure asarar dukiya mai yawa haka? Sai Imam Bukhari ya amsa masa, ya kai jahili, baka san cewa na shafe duk rayuwata ina tattara hadisai daga manzon Allah, tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi. Mutane sun dogara kuma sun amince da aikina. To, ta yaya zan bari a zargin da sata, ko da zargin na ƙarya ne kuwa? Ai, na fifita tsare mutuncina, amana da gaskiyata a kan tsabar dukiya masu ƙarewa. Mutumin nan dai ya shiru cikin nadama. Shi kuwa Imam Bukhari ya ci gaba da tafiyarsa. Yara, kun ga yadda Imam Bukhari ya fifita tsare mutuncinsa da gaskiya fiye da dukiya. Duk da sulallen zinariyar sun kasance masu yawa, amma amana da gaskiya sun fi daraja. Don haka mutunci ya fi kuɗi kenan? Ƙwarai kuwa Zara, dukiya na iya ƙarewa, amma kyawawan halaye suna tare da mutum har abada. Kuma ku sani, ba malamai kawai ake samun kyawawan halaye ba, akwai wasu bayin Allah masu sauƙin rayuwa, amma zuciyarsu cike take da ambatan Allah. Kamar wa kenan 'yar kurciya? Gobe, insha Allahu, zan ba ku labarin wani mai gasa gurasa, wanda yawan ambatan Allah da istighfari suka sa addu'arsa ta karɓu. Ku mana sharing, ku danna mana subscribe da like, domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.